KGTV, KGTV, Ƙauren Gwando Television, Ƙauren Gwando Television, Ƙauren Gwando Television. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, هلينا يا رمضان الناس وامن يا رمضان نور علينا يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك يا رمضان بركة ورحمة يا رمضان ذكر وتلاوة يا رمضان يا رمضان رمضان كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna cikin suratul Baqara aya ta 17 muka kwana jiya. To nan za mu dora insha Allah masaluhum ka masalil ladzi istawqada nar. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mathaluhum wato misalin su wayannan kahiran da bayanin su ya gabata. Ai sifatu wato siffa su don kusa an game munafukai ne da Yahudawa waje daya kamar da Qur'ani ya game su. To shine yace sifatu siffa su fi nafaqin a cikin manahicin su. Kamar talal da zai sauka da nara kamar misalin mutumin da ya hasa wuta. Ai auka da nara ya hasa wuta ta kama fi zulmatin cikin duhun dare kunga ya ga haske marmakon ya yi umfani da shi walamma adaat lokacin da wutar nan ta haskaka a narar ma haula wuta haskaka abinda a gehe ne ko absara ya ga haske wasa da fa ya ture abin na sanyi ko zahi wa amina mimma ya kafu ya samu aminci ga abin da yaka tsoro don ya ga haske yanzu duk abin da ka cuta ta yana iya gani ne. To sai da ya ga haske yana cikin haske da haɓar da abin nurin sai Allah ya kashe kuma hasken nasu gaba ɗaya sai suka koma cikin duhu. To misalin munafakai kenan sun gane addini kuma sun yarda da addini kuma manahicin sai sun ka bar addinin kuma daga baya kun ga da sun shiga haske yanzu sun koma cikin duhu. Zaɓar Allah bin nurin ai adaba Allah ya kashe hasken su ai annurul maqsudu bil iqad hasken nan da aka nuni da haskakawa wa baƙo fi zulmatin sai suka zanna cikin suka tabbata cikin duhu wa kafin da tsoro wa bardin da kuma sanyi domin babu istighfari kenan walam yaqul bi dawihim bai ce yadda ya dauka nasu ba sai ya ce bi nurihim kai la yazannu yauqa ma yusamma nuran don kada ai zaton ya an ɗebe abin na dau wato an ban musu nuru sai ya ce to ko nuru an ɗebe idan dawo ablagu minan nuri domin addau ya yi haske kwarai bisa ga nuru fa innar garda idhabun nuri anwa bil kulliya dama abinda aka ni an gusar da haske gare su bil kulliya gaba dai wa jama'a damira yace abin nan Allah subhanahu wa ta'ala zahaba bi nurihim yayi jami'in su zahaba bi nurihim yace abin da yasa yayi wannan mara'atul li ma'ana alladhi wata raka ya bar su fi zulumata cikin duhwai la bisruna ma haulahum ba su ganin abin da ake yi su ay mutahayyirina an dariki suna demuwa game da hanya khaifina suna cike da tsoro to haka dalika haula haka nan munafikan nan suke amanu sun yi imani haula'i amanu sun yi imani bi izhari kalmatul islam ay iman dan sun bayyana kalmar imani fa idza matu idan sun ka mutu ja'ahumul khawf tsoro zai zo musu wal azaba da azaba hum summun su kurame ne anil haqqi daga gaskiya
wala yasma'unahu ba su sauraren gaskiya sama a kabulin ba kunnuwa ba su da ba suna da kunnuwa kuma suna jin abin da aka wadi amma dai ba su ganewa ba su saurarawa saurare na fahimta wato abin da suke saurare na wata manuwa ta daban ba saurare ne ba sama a kabulin saurare na karba bukum sun zama bebaye horson anil khairi bebaye na ba su yawan alheri wal haqqi da gaskiya wa sawabi da abin da daidai wa kullu qawlin mudabiqun lil waqi'a don magana wadda ta yi daidai da gaskiya to fala yaquluna ba su hadinta kuma su makahi ne an ɗariƙar huda daga hanyar shirya wala ya rauna ba su gani hanyar shirya har abada kuma la yarji'una an dalalati su ba su dawowa ga barin bata wala ya tubu na min nifaqihim kuma ba su tuba daga minahicin su kuma la yarji'una ila islam su kan har abada ba su dawowa ga musulunci domin duk wanda ya mutu bai musulunta ba kun ga ba zai musulunta ba au ka sayi أو كسيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين ko kuma misalin su ka sayibin kama girgije ne a sama ka asabi madarin kamar misalin mutanen da wato abin na suke da girgizai sama wato mutanen ruwa wa asalu abin na sai wumi ishtama ce wawu wal yawu wa sabaqal ihdahu ma bisukun saboda haka fa kula bata wawu ya summa urgi mata aka yi daga min su biyu wato min asalin filin saba ya su ai yanzilu ya ce abin na saba wato nazala ya su wato yanzilu abin na auka sai bin mina sama ko kamar girgije ne daga sama ai ashabu wato girgije la'annahu fi samai girgije ba ana nuhi can cikin sama yake ba cikin sama yake ba don kuna ganin yankun kawo jirgi sai jirgi ya zo wajen sauka sai ya cimma giragizai amma kamin ya kawo wajen sauka ba ku ganin girgije in yayi sama saboda ya wuce giragizai gaba daya amma abinda aka ce mu girgije sama abinda ya sa aka ce mu giragizai sama saboda duk abinda a sama gare ka sama na in kana kasa duk abinda a sama yanzu ruhin masallacin ga sama'una sama na gare mu to haka nan na abubuwan suke wato girgije ba can cikin sama yake ba amma dai sama yake shi na kuka jin ana cewa abin nan turawa sun hau saman giragizai na son kace waccan sama ta haikar su saman giragizai na suka zuwa kuma ko kai ka saman giragizai inda ka abuja ka saman giragizai don sai jirgin sama ya wuce giragizai kuna ganin zai yi tahiya daga abuja ya zo abin na sakkwato in ya zo sakkwato in ya gangaro in giragizai sun kai duhu sai ya koma can duk bai gane su don ya cira ya haye su nan ko son ya kai ya sauko kasa sai ya tsago su saboda haka giragizai ba turawa ɗaya ka shiga kowa ya shiga illa dai su nasu abin da suke yi daban amma dai kowa na abin na hawa wannan sama ita a saman duniya ba waccan sama ba waccan kan ba su iya zuwa can ya ce abin na fiye zulumatun a cikin wannan girgije akwai abin nan dokwai ai asayi wakila ashabu fiye zulumatun matakatifa akwai dokwai ciki ne wani bisa wani waradun kuma akwai tsawa ai sa'ikatun wato tannatsa wa barkon akwai walƙiya ai narun takharuju min sahab abin da aka ce walƙiya wata wuta ce mai hitowa daga giragizai inda ya hitikakihi ba'dahu bi ba'din lokacin da sashi ne ya goge sashi idan girgije sashi ya goge sashi sai abin nan wani haske sai ya hito wata kharuju ma zalika sa'ika sai tannatsa ta hito tare da wannan wato
aradu yaj'aluna asabu sayibi asabi'ahum masu giragizan nan suna sayin horutansu ai anamilahum horutansu fi adanihim ga kunnuwansu min ajali sawaiki saboda tsawawakin nan in an kai wata irin tannatsa sai sun sa sun daɗe kunnuwansu saboda tsoro wahiyar sai hata shadida shine sauti mai tsanani abin nan wanda ke bayyana lai Allah ya sama uwa don kasu jita hadara mauti don tsoron mutuwa wato mutuwa al'adunsu a ya sauka sama'iha don tsoron mutuwa wato don tsoron su ji wannan sauti kada su kashe musu al'adu kazalika hakanan kuma ha'ula'i waɗanga mutane munafukai da yahudu wa nasara idan nazala qur'anu in qur'ani ya sauku wa fihi dhikru kuburi ciki ne akwai ambaton kafirci a kafirci shine al-mushabbahu bi dhulumati wanda aka kamanta shi da duhai wal wa'idi akwai ambaton kyacewa a wal wa'idi alaihi da ambaton kyacewar da aka yi ga wanda ya kafirci al-mushabbahu bir radi wanda aka kamanta ta da tsawa irin wanda mai wa'azi kai wal hujjajul bayyana da hujjoji bayyanannu al-mushabbahatu bil barqi wanda aka kamanta ta da walqiya ita kuma to lokacin nan yasudduna adana sai su danne kunnuwansu la Allah ya sama'u don kasu ji shi fa yamilu ila al-imani su karkata zuwa ga imani wa tarki diniyan su karkata gaba da addinin su wa huwa indahum mautun ga a wurin su barin abin nan addinin su kamar mutuwa na in sun kaba addinin su kamar sun mutu kenan a wajen su wallahu muhidun bil kafirina Allah mai kewayewa ne da mutane kahirai ilman ga ilimi duk abin da suke yi Allah ya sani wa qadara kuma da ƙari Allah duk abin da suka yi yana iya hana su hikima ce ta tassa ya kyale su wala ya hutu na ba su iya kuce mai suna ganin awa abin nan sun tsere ba su tsere ba Allah subhanahu wataala in ya so zai kama su babu wanda ya tsere mai duk wanda ya so yana kamawa da albarka sunayenka Allah ka kame mana su haka Allah ka kame mana su haka ya kadul barku يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. ya kadar barku walƙiyar nan da a cikin abin nan cikin giragizan nan ta yi kusa ya kaɗawa absaro ya kame ganin su ayya huzuwa bi sur'a ya kame ganin su da sauri kullama ada alahum mashaufi duk sadda wato walƙiyar nan ko mai wa'azin nan ya ba su haske mashaufi sai su yi taya cikin hasken nan aifi dau'i cikin hasken wa'azi ne amma wai za a zalama alaihi ya musu duhu ya kawo masu wani hukunci da ba su sani ba kamu sai su yi tsaye ai waƙihu sai su yi tsaye waƙafu sai su yi tsaye haza tamsilin wannan misali ne li izaji ma bil qur'ani misali ne game da abin nan tsoratawa ga abin da ke cikin alqur'ani da hujjaji na hujjoji wa abin nan qulubuhum wato na girgizawa da ya kawo qulubuhum zakatansu hada tamsilu ma fil qur'ani min hujjaji wannan misali ne na abin da ke cikin qur'ani na girgizawa wato abin nan ga zukatansu wa tasdiqon da gaskantawarsu lamma sami'u fihi lokacin da sun kaji a ciki ne ma yuhibbuna abin da suka so sai su yadda wa qofon sai su yi tsayin su amma yakrahuna ga abin da sun kaji wanda ba su so kuma sai su kauce walau sha Allahu inda Allah ya so la dhahaba bi sam'ihin da ya tahi da jinsu inda Allah ya so da ya gusar da jinsu gaba ɗaya a bi sam'ihim bi ma'ana asma'ahum wato kunnuwansu wa absarihim da kuma idanunsu a zahira na bayyane kama dhahaba bil baɗina kama wanda ya tahi da basirarsu ta ɓoye to inda ya ga dama sai ya tahi da basirarsu ta bayyane inna allaha ala kulli shay'in qadir lalle Allah mai iko ne ga dukkan komai sha'a wanda ya so wa minhu idhabu ma zikira cikin iko ne akwai gusar da abin da an ka ambata
ya Allah ya man ala kulli shay'in qadirun muna roƙonka ya man ala kulli shay'in qadirun ka tausaya mana da albarka sunayenka. Allah ka sauƙaƙa mana matsalolin azumin ramadana. Allah ka sauƙaƙa mana matsalolin azumin ramadana. Allah azumin ramadana gaba ɗaya ka sauƙaƙa mana shi kuma ka sauƙaƙa mana ayyukan gana ramadana. Allah ka sauƙaƙa mana ayyukan gana ramadana. Ya mana ala kulli shay'in qadirun ka taimaka mana dukkan mu ka ƙara mana imani da lahiya ka warkar da mu daga ciruta kowace iri. Duk abin da muke wanda baka yarda da shi ba bai kudura cika Allah ka raba mu da shi. Abinda duk muka yi wanda ka yarda da shi bai kudura cika Allah ka tabbatar da mu kuma ka kama mana ya man ala kulli shay'in qadir. To sun ma ba da an dakara asnafan nasi sannan bayan ya ambaci nau'in mutane al'arba'a guda hudu fi ma ta kaddama cikin abin da ya gabata wa ma wasabahu bihi da kuma abin da ya sifanta su da shiya mina sifati na sifofi allati tamayyaza kullu nafsin an sinfin akhar wadda wannan sifofin ita ce ta rarrabe kowane nau'i daga nau'i dan uwa ne. Wannan sifofinsu shi ya rarraba jama'an nan kashi hudu: jama'an muminai da tare da annabi da jama'an mushrikai da tare da annabi wayanda sun ka taho sun ga an ci gaba sun taho su ma a ci daɗi tare da su kamar wanda darasi ya gabata jiya, da kuma jama'ar munafukai da jama'ar yahudu wan nasara. Jama'a hudu kenan sun ka iske annabi madina, amma mutane kashi guda su an nashi abin al-muhajiruna wal ansar su an nashi. Munafukai ba mutane ne na ba, mushrikai ba mutane ne na ba, yahudu da nasara ba mutane ne na ba, amma abin da ya kawo su daɗi ya bayyana, don haka duk sun taho su masu ci daɗi. To a ci daɗi lahiya, amma a bar mai gidan mai aiki ne. To bayan wannan jama'a hum sai Allah ya tara su fidda a wata ilallahi ga kira zuwa ga Allah, ila tauhidi zuwa ga tauhidi ne bil ubudiyya da bauta gare shi. Wa qala ya ayyuhan nasu يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala wato da hikima ta yi duk zai ba ku aiki wanda ya kaso ku yi, sai ya ba ku wani abu wanda kuka so, sai ya sallame ku ta kwan sannan ya ce ku yi aiki. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane, annida'u abinda ake ce makira huwa talaba iqbalul munada, wato neman wanda aka kira, neman ya waiwayo ya huskanto wajen mai kira ne. Wal maradu bihi huna, amma na abinda aka yi da kira din nan at-tanbihu, tunatarwa aka yi da shi. Wal maqsudu bin nasi, abinda aka yi da mutane da yace ya ayyuhan nasu jami'ul mukallafina mawjudin, dukkan mukallafai balagagu wayanda annan zamanin da aka magana. To ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku, ubudu bit tauhidi wa ghairihi rabbakum, ku bauta wa ubangijinku da tauhidi da kuma sauran ayyukan ibada. In aka ce ku kadaita Allah da ibada, to ba sallah aka nuhi da azumi da hajji da zakka kawai ba, wato da sauran abubuwa duka wa'anda shari'a ta ce a yi su aka nuhi da a yi su da Allah ya ce shi aka nuhi da bauta Allah. Saboda haka ciki har da abin na barin kara makaya tsada lokacin azumi, har da barin kara makaya tsada lokacin azumi duk yana cikin abin da Allah ka kira zuwa ga mutane. Yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku ba koya kaya kun sai su ba kara muku ko dari ba,
kun san wasu da arhawai azumi ya to ku ce bari ku gani Allah saboda son da ya kawa masu azumi rana ta farko ga azumi ya ce a buɗe ƙohohin sama don rahama ta sauko, a buɗe ƙohohin aljanna don sanyi ya shigo, a kulle ƙohohin wuta, a kulle ƙohohin wuta don kazahi ya shigo, a ɗaure shi ɗannun aljannu matasansu kasta cutar da ummata muhammadin ga azuminsu. Saboda haka jama'a ku yawaita ibada, ku yawaita ibada. Kun gani yanzu azumin gada aka shigo, in Allah ya so duk wanda ya yawaita ayyukan alheri, in Allah ya so sai ya ga azumi mai zuwa lahiya lau babu matsala. In Allah ya so sai ya ga azumi mai zuwa lahiya lau babu matsala. Ku yawaita ibada. Azumin ramadana masoyan Allah na. Kullu amali ibn adama lahu illa sauma wa innahu li. Haba Allah saboda son da ya kawo azumi ya ce ya ban maɗan adamu kowace ibada ta shi, ya ce amma azumi ka shi Allah bi ne, ya jingina shi bai ba kowa ba saboda muhimmanci ne ga Allah. To ku yi abin da ya kamata ya ku jama'a, ku yi abubuwan da ya kamata, ku sauƙaƙa farashi, ku ba tsananta wa mutane. Wala Allah min asali littaraji, ga asalin kalmar larabci wato abin da ake zato shi aka umarni da la'alla, amma wa fi kalami ta'ala litta haƙiƙi don shi Allah bai zato. Saboda haka la'allakun tattakuna haƙiƙa za a kare ku daga azabobi. alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah shine wanda ya saya muku kasashe da kun ji Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, sai ya fara musu dalilin da yasa yace su bauta mai. Yace na farko dai shi Allah ne ya khalaqakum, wanda ya halice ku, walladina min qablikum da na gabanin ku. Dalili na biyu da yace ku bauta mai la'allakum tattaquna, don ku kare kanku daga azaba ta. Dalili na uku alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, wanda ya saya muku kasa ta zama shahida. Ku dibi yanzu kasa ga shahida ce, to wannan da ya shahidan nan ya ce ya yi muku shahida ku ku bauta mai, ya yi muku shahida ku ku bauta mai. Kun ga Allah ya ce a bauta mai, amma yana ba da dalili. Firashin ai bisa ɗan yuftarashu, shahida wadda aka shahidawa la gayatan fi as-salama, bata isa matuka ga sun biyo balle kai ta lafiya. Awul luyuna, bata isa matuka ga taushi ba balle ka kahi kamar shahida take. Wala yumkinu al-istiqrar alaiha, bata yi taushi ba balle ka kahi ya dan bayiwa a zanna a tabbata bisa gare ta. A dalili na biyar ya ce wasu sama abina, shi ya sa sama ya yi muku gina ya rihe ku don kakku ji zahin rana, kabina kamar gina fi ya kami wajen kyautace ta. Na shidda wa an zala minas sama ima'an, ya saukan muku ruwa daga sama, ai minas sahabi da an na wubi sama don girgije sama yake. Ba aka raje bihi, ya fitar da sanadiyar ruwan nan, ya yi suwa muku min anwa'in tamarati, nau'i na ɗiyan itace ku ci ku koshi, rizqan lakum, don ya zama abinci gare ku. Waɗanga dalilai guda biyar da Allah ya basuwa ya ce to don su ku bauta mai. Kun gani idan kana da mutane kana son su yi ma biyayya, dibi abubuwan da kaka iya waɗanda suka bukata kai ko kai musu, ka ce to ku tawo mutai. Amma kana ganin abin da kaka iyawa kuma suna da bukata da shi, ba ka yi musu, ba su binka. Allah na da izini ya ce kai ku bauta min, amma bai ce hakan dai ba, sai ya ce ga dalilai na da za ku bauta min. Ya ce dalili ne na farko
wato shi ya halicce ku da ku da na gabanin ku. Dalili na biyu, in kun bauta mai za ku kare kanku daga azaba ta. Dalili na uku, ya shahida muku ƙasa ta zama shahida. Dalili na hudu, ya yi muku gina sama ga ta nan. Dalili na biyar, ya saukan muku ruwa kuma shibka ta haito ga ta nan kuna ɗiba kuna ci. To don haka fala taj'alu lillahi andada, ka ku samu Allah ki yoshi. Akwai wani abin bauta hal min khaliqin, akwai wani mai halitta gairullahi wanda ba Allah ba, yarzuqukum, akwai wani abin halitta wanda zai baku arziki mai sama'i wal ard? Babu shi. To wanga da ka baku to ku bauta mai, kan ku yi mutunci ku kadaita shi da ibada. Ku ga ƙari in kun ƙara, in kun yi ibada da kyau ku ga ƙari. Ya sa muku gashi ne ya fa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum ta'kuluna, wa abubuwa arziki da za ku ci, wa ta'alifuna bihi dawabakum, ku ba dabbobin ku abinci. Fala taj'alu lillahi andada, ka ku sama Allah abokan tarayya, shuraka abokan tarayya fil ibada, wajen ibada. Wa antum ta'lamuna annahu al-khaliq, kuma kun san Allah shi yayi halitta, shi ya halitta lil andadi, kiyoshin nan da kuka samai shi ya halicce su. Wala yaliqu an yakuna ilahan illa man yakhluq, don haka babu wanda ya dace ya zama Allah sai wanda ka yi halitta. Wal aya, wannan aya wallati qablaha da wadda ke gabaninta, abbarata sun ba da ishara anil juz'il awwal ga juz'i na farko min kalimati shahada, na kalmar shahada, wa huwa la ilaha illallah, ma'ana sakina. Wal juz'u sani, juz'i na biyu, wa huwa shine Muhammadu Rasulullah, to abbiru anhu al-ayatu taliya, aya mai zuwa ita za ta yi bayani ne. Jama'a ku dibi alqur'ani da kyau, yana ba da hikimomi sosai ga duk abin da ya ce ayi. Allah ya wada irin wanga misali da ya faɗi na, ya ce ku bauta min, amma ga dalilin da ya sa ni ce ku bauta min. Ya wada iri ne cikin suratul quraish, ya ce fal ya'budu rabb hadal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Fal ya'budu rabb hadal baiti, to su bauta ubangijin ɗakin ga na Ka'aba. Dan me za su bauta mai? Ce alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ba su abinci daga yawa. A baka abinci ka ci ka koshi ka ce baka mai wanda ya baka abinci, kai tashi tsaye. A baka abinci ka ci ka koshi ka ce kuma wanda ya baka abinci baka mai biyayya. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga tsoro, ya ba su abinci sun ci sun koshi, kuma ya ba su kariya da tsaro ne. Ya ce to su kadaita shi da ibada, su kadaita shi da ibada. To Allah ka kara mana gudunmawarka, kuma ka kara mana taimakonka. Wa in kuntum fi raibin, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun zamo kuna cikin shakka ga abin da muka saukar ga bawan mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min alqur'ani, na alqur'ani, in kuna shakka annahu min indillahi, qur'ani daga Allah yake, yin shakka ku kai, kuna ganin kaga shi an kai, to kuma larabawa ne. Wato bi suratin min mithli, ku zo da sura guda daga misali irin misalin alqur'ani almunazzal wanda aka saukar. Wa min fi min mislihi lil bayan, ai hiya mithlu, ku zo da sura guda wanda ta yi misalin qur'ani fil balaga, wajen balaga, wa husnul nazami, da kyakkyawan tsari, wal ikhbaru an al-ghaibi, da ba da labarin abubuwan da sun kawo na mutanen da na lahira. Wa yumkinu an takuna man, da yace kuma abin nan min misali, yana yi wa wannan min tabhidiyya ce, wato ku zo da wani bangare na sura. Ai bi suratin
abin nan ai bi miqdariha ku zo da sura ko misalin abin da ya kai kamar sura ka'inatun min mithli munazzali wadda ta kasance daga misalin qur'anin da aka saukar fil fasaha ga fasaha wa ikhbari bil quyubi da irin ba da labaran da qur'ani kai game da gaibobi wa gaida zalika da wannan to ku zo da abin nan sura wadda ta yi kama da wannan wa suratu in an ce sura ana ne qita'atu wato wani bangare haka wani jama'a la awwalun wa akhirun tana da farko tana da ƙarshe aqallu haka lafi ayatin karancin surorin alqur'ani sura wadda adda aya wal aya abin nan in an ce aya kuma da'ifatun min sura wata jama'a cikin sura wadda ta hada harufa daban-daban cikin sura mutamayyizatun bi fasilin wadda aka rarrabe ta da fasila yusamma al-fasila ana rarrabe ta da fasali wanda aka ce mafasila wadda shuhada akun ku kirawo duk waɗanda za su yi muku shaida ai alihatakum allolinku allati ta'buduna wadda kuke bautawa sun mu shuhada an ce musu masu shaida la'annahum yashhaduna alaihim bayna yaday Allah domin allolinsu za su ba da shaida gare su gaban Allah fil qiyamati ranar kiyama bisa ya ta ibadatihim da ingancin bautar da suka yi iyahon gare su ala da amai malfasi daga ciwon da suka yi sun ba da izinin su suka bauta musu alfasi da matattar rayawa ta su to ku kira waɗannan shuhada uku masu shaida kumin dunin lahi waɗanda ba Allah ba ai gairi wani Allah ku kirawo su lutu'i na kwandon ta taimake ku in kuntun sadiki na fi anna muhammadan qalahu in kuna da gaskiya ce Muhammad shi ya faɗi Qur'ani min indi nafsi daga wajen kai ne to fa ba abu zalika ku aikata ku kawo kamar sura guda ne wa innakum arabun fasaha mithlu ku larabawa ne masu fasaha kamata amma ba za ku iya ba to falamma ajizu an zalika lokacin da suka kasa a wannan lokaci qala ta'ala sai Allah ya ce munabbi'an bil gaibi yana mai ba da labari da gaibi fil mustaqbal nan gaba yace to idan kun kasa yanzu to nan gaba ba za ku iya ba wa illam tafa'alu fa illam tafa'alu wa lan tafa'alu wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil-kafirin wa illam tafa'alu ma dhukira idan ba ku aikata abin nan da aka ambata ba la ajizi kun don kun kasa ku kawo sura kamar Qur'ani kun kasa to idan kun kasa ku kawo la ajizi kun don gajiyo to lan tafa'alu zalika abadan nan gaba abada ba za ku iya kawo misalin sura guda ba lidhuri ijazihi don ya bayyana Qur'ani ya gajiyar wa jumlatu wa lan tafa'alu hiya jumlatu itiradi wato jumla ce itiradiya bayna shadd wal jawab fattaqu bil imani billahi wa rasulihi ku ji tsoron azaba ku kare kanku daga azaba bil imani billahi azaba ana kare kai gare ta bil imani billahi da imani da Allah wa rasulihi da manzo dai wa annal qur'ana min Allah da yarda ce qur'ani daga Allah yake walaysa min kalamil bashar ba cikin magana mutum yake ba ku yadda da wannan don ku kare kanku daga wuta ku yadda qur'ani gaskiya ne don ku kare kanku daga wuta allati wa quduhan nas wanda makamashinta mutane kahirai wal hijara da duwatsu ai al asnam wato abin da gumaka duwatsu na ana ne abubuwan bauta wanda ba Allah ba yani annaha mubaradatul harara ana nihi wannan wuta zahinta ya wuce iyaka tattaki dubi ma kira tana huruwa da abin nan da aka ambata wato annasu wal hijara da su aka hasata kun ga wagga wuta muguwar wuta ce duci aka kada mata ta kama balbali in an sa mata ice ba ta ci sai an ɗauki mutum an kada cikin ta sai ta kama balbali kun ga ba irin wutar duniya ta muguwa ce la
ka narin duniya ba kamar wata duniya take tattaki da bilhadabi wadda ke huruwa da itace wani hawi da abin da ya kama da su irin haƙi ba o iddalil kafiri na kuma a yi tanadin wannan wuta ga mutane kafirai yu'adhabu na biha za a yi musu azaba da ita o iddalil kafiri na jumlatun musa'anifa aw halatun ladima summa zakara jaza'a man ajaba da'awa sannan ya ambaci sakamakon wanda suka karba ma wannan da'awat wa amana biha kuma yi imani da wannan da'awat wa amila bi muqtadaha kuma yi aiki da abin da wannan da'awat ta hukunta fa qala wa bashiril ladina amanu wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون kuma ka yi bishara ai akhbir bil khair ka ba da labari na da alladina amanu wa inda suka yi imani ai sallu billahi wa rasuli suka gaskata Allah da manzo ne wa amilu salihati sun ka aiki na fare kuma allati tadammanata ad-da'watu ila Allah wanda kira zuwa ga Allah ta kunshi wannan aiki yawo da da'awa da kiran mutane ga addini ya kunshi wa'annan ayyuka amalin salih yana cikin amalin salih alladhi tadammanatu ad-da'watu ila Allah min al-furudi na farilla wan nawafil da nabiloli wa anna lahu kuma suna da aibi anna lahu jannatu suna da aljanna a hadaika gonaki na aljanna zatu shajara wa'anda aka itace wa masakin da gidaje kuma ciki tajri min tahtiha al-anhar gulabe na gudana karkashin ta ai ta ta shijariha gulabe na gudana karkashin itacen nan na aljanna ta a shijariha wato karkashin itacen nan na aljanna wa musuriha da gidajen nan na aljanna al'anhar gulabe na gudana karkashin su ai tajri almiyahu fiha gidajen wato abin nan ruwa na gudana cikin gidajen don gida duk in babu ruwa babu gida duk gida aka ce babu ruwa babu gida to da haka da an ba mutum gida cikin aljanna sai ku ji qur'ani na ta yi mai maganar ruwa akwai ruwa gidan da babu ruwa wahala ɗaya ta tajri almiyahu fiha wan nar almawdi alladhi fihi alma ya ce annar wato hanya wadda ruwa ka biyowa li'anna alma'a yanharu don ruwa shi ke tone shi ai ya hafiru yana tone shi wa isnadul jari ilayhi majazun jingina gudanar ruwa ga rami to majazi ne don hakika ba shi ka gudanar da ruwa ba ruwa ka biyowa inda kullama rizqu min duk sa'an da aka bayan aljanna abinci cikin aljanna wato imumin tilkal jannati an ka ciyar da su daga wa'annan diyan itace min samaratin rizqa an ka ba su abinci daga diyan itace da an kawo abincin da an ka kawo da sahi da misalin sahi da marici an koma kawo iri ne to da sun gani sai su aga wancan na don sun irin kala gudana amma wato ba abinci gudana ba an canza mai dandano iri gudana amma dandanon su ba guda ba ne wato hadal ladhi ai misalu ma ruzikina min qabl wannan irin wannan na da an ka ciyar da mu dazu kamin yanzu ai qabla fil janna cikin aljanna la tashabu thamariha don ɗayan itace aljanna sun yi kama da juna bi kari na ta kauli wa utubi an zo musu da shi ai ji'u bir rizqi an zo musu da abincin na yanzu mutashabiha yayi kama da na dazu yushbihu ba'daha ba'dan
sashi yayi kama da sashi launan ga launi amma wa ya hatalifu da'aman ga dandano ya saba. Kun gani kamar wadda shi ya safa ganin kuna zuwa hotel cin abinci a yi shinkawa, amma shinkawa da ka sayi ɗazu da sahi kacci in ka to yanzu sai ka ce a baka wani shinkawa ita ta an ka baka, amma in dai hotel din kwarai ta ba irin ta ɗazu ta ba, sai ka ji kana bai da ƙari sai ka ci da yawa. Amma inda wadda ka ci ɗazu ta an ka kawo ma ya ce yanzu ɗanɗanon gudana wadda ka ci ɗazu da kana ji yawa, yanzu in ka ci ba ka yi cin mai yawa kamar ta. To yana cikin ni'ima caccanza abin nan ɗanɗanon abinci yana cikin ni'ima, abinda mani'imtanmu ba su gane ba mai yawansu. Sai ka ga mutum kaya guda aka sawa kullum koyo shi da su aka yi babu canji, koyo shi da su aka yi babu canji, koyo shi da su aka yi babu canji. Sai ka ga abinci ya yi kuma gashi mai kyau, ga yara suna jin yawa da sun bashi sun fice, ɗanɗano ya ishe sun saba da shi. In ka san ba ka iya canza ɗanɗanon abinci, to ka bi abin da muka gaya maka, ka sau nau'in abinci daban-daban, ka sai shinkawa, ka sai masara, ka sai dawa, ka sai gero, ka sai garin kwaki, ka sai sauran waɗanda ba ambata ba. In an ka yi wanga koyo da gobe yara sun ci suna jin daɗi na yi, jibi suna jira a shi sai a yi wani, an basu da kwaɗai ne an kawo shi kuma sai a yi wani, suna ci suna jin daɗi na yi, gobe a ƙara mun sai a canza. Yanzu ko abincin gabe da lissafta kaka ci, in dai kullum guda aka yi sai an kwana biyar ba a dawo ga shinkawa ba, sai ka ga yaran ka duk an kai abinci suna cewa, amma abinci iri guda kuma kai mai arziki na, abinci iri guda kullum kai baka san daɗin arzikin ka ba. Allah ya gafarta mana. Kuma wai cikin aljannan nan ba abinci ɗaya da kun kajiya ba shi ɗaya a haraka ba, walawan biya a zuwajin suna da mata aure ciki kuma minar hurin na mata aljanna wa gairi hinna da wani su alhudu da iya cikin aljanna an kai su, gairi hinna matan duniya wa'anda sun kai sallah, don matan duniya sun yi na abin nan, matan duniya sun yi na aljanna, wadda ta yi sallah ta yi wadda ba ta yi sallah ba. an ummi salma zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam qalat qultu ya rasulullah, ummu salma mata annabi ta ce ni ce ya rasulullah, anisa'ud dunya abdan amil hulani, shi matan duniya sun kahi ga maza ko matan aljanna wahi. qala bal nisawa ahlid dunya afdal min al-hulani, yace a'a matan duniya sun yi matan hulani ka faɗi da harati halar da danati, ka ba abin da falalar zahiri da baɗini yake. wata sai ni ci ya rasulallah wa bi madalika, to me an dalilin da ya sama ta duniya sun kai na aljanna. ala bi salatihin da yace saboda sun yi sallah, wasu ya mihin da sun yi azumi, wa ibadatihin da sun yi ibada lillahi azza wa jalla. albasallahu wujuha wa nura, sai Allah ya saya musu haske ga fuskokinsu, wa ajsadahu min hariri, ya saya musu tuwaye alhariri ga jikinsu, bidil alwani masu launi fari, kudurar thiyabi masu tuwaye kore shar, sibirar huli masu abin da kawa wadda take jajaje haka, majamirar hunnan abin nan duru, tunanin wuta nasu wato addurru, wa amshadihin na adda mashacen kansu da suka sha cewa zinari, ya kulla suna cewa ala na hannun mukimati, in ji matan duniya kenan, muwa masu zama aljanna muke har abada, fala da hannu abadan babu barin ta abada.
ala wa nahnu na'imatu mu man imta muke wala na ba su abadan ba mu rashin arziki abada ala wa nahnu radiyatu mu mun yadda da mazajin wala na sanadu abada ba mu sake wushiya abada duba liman kunna lahu wa kana lana liman kunna lahu wa kana lana aljanna ta tabbata ga wanda yake mun ka zama mu an nashi shi annabu to kun ga wato matan aljanna ni'ima ce za ku ga wani mutum yana da mata guda ta wanda ya zanna da ita duniya amma yana da mata dubban ɗaruruwa cikin ya aljanna don su haka shi kamar bayi suke cikin aljanna akwai hadari da aka yi gidajen kowane mutum gida-gida aka yi ne ba wai da mai duniya aka yi gida-gida aka yi in hadari ya zo ya gangama gidanka ya kama sosai sai a ce ruwan bi ka taso sahabin da ya rawaita hadisi ya ce wallahi ni kai in nina ruwan yan mata ne ka ce a to da an kai ruwan yan mata sai sun ka zubo duk sun ka shiga gida sun kama bayina amma wacce ya guda can ta yi su bi yaran ta nawa ta yi sallah to kun ga ita aljanna kenan waɗannan 'yan mata aljanna su har ruwansu aka yi a zubo su amma ta duniya ba a ruwanta gudata katte da ita gudata na ka iskiya mudan haratun suna da tsarki min haidi ba su haila wato wayannan matan nan duniya suka haila in sun ta halitta aljanna ba su haila wa kullu qadarin duk wata karanta ba su da ita kan nifasi kamar haihuwa ba su wal makadi kamar majinar hanci ba su wal busaki kamar majinar da aka towa da baki ba su da wa biya khaliduna suna an kaddara musu dawama cikin aljanna da wanga kayan daɗi makiduna abadan sun zanna sun tabbata abada la yamnuna ba su karewa wala ya kharujuna min hakum ba su ita daga aljanna ya salam Allah da albarkar sunayenka ka samu cikin waɗanga aljanna Allah da albarkar sunayenka kamin wata kai wuce Allah ka rubuta mu cikin wayanda ka yi mata da wanga kayan daɗi da albarkar sunayenka inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين لما كانت الأحكام تشمل الأشياء الخطيرة والخطيرة lokacin da hukunci tana haɗe abubuwa manya da ƙanana da raba lahar masala bin zubabi sai Allah ya sanya misali da guje wala an kabuci da gizo-gizo fil qur'ani karimi cikin qur'ani mai karamci laisa anna ahkama biya sawa ba yana ne hukuncin su gudana ba walam yatruk min hashi'an li khissati bai bar wani abu wanda bai ambata ba saboda kaskanci wa qala ta'ala inna allaha la yasahi hakika Allah bai kunya la yasahi ai la yasakibu Allah bai kyama wakila kuma an ce la ya hasha la ya sahi an ce kuma nasa la ya hasha bai jin tsoron an ya diriba matsalan ya sai ya misali matsalan ma wato misalin komi bai Allah ba ya jin kunya an ya diriba matsalan ma ya buga misalin kowane abu ai ya ji alu matsalan wato ya sai ya misalin ma kowane abu al-maqulu bihi athani ma ya ce al-maqulu matsalan ma al-maqulu bihi asani ma wato misalin ba'uda misalin kwayar kuma haka
mabaradul bawudi wato guda daga cikin kwayoyin sauro wa huwa sigarul baki wato ƙananan wani kwaro da aka ce ma albak ai annamus wato nau'in sauro wa fauka ko abinda a samanta Allah bai jin nauyin buga misalinta da kibiri don yana da babba kwarai au asigar ko yana karami kwarai au akbar minha ko ya dara wannan au asigar ko ya yi kasa da wannan duka Allah fala ya turku bayana bai bare yin bayaninta lima bihi min hikam saboda hikimomin da a ciki wa amman ladina amanu amma wa'anda suka yi imani wa ya'lamuna annahu suna sani annahu al-masalul haqq shi misalin ga na gaskiya asabitu tabbatacci alwaqi mai aukuwa min rabbihim daga ubangijinsu wa amman ladina kafaru amma wa'anda suka kafirta wa yaquluna cewa suka yi ma za arada Allah bi hadha masalami Allah kani da wanga misali me asauru sai ayi misali ne mi ya kani da misalin sauro mi ya kani da misalin kuje su waɗanda ba masu imani ba cewa suka yi Allah ka nihi da wannan misali ma za a radar lahu mi Allah ka nihi saboda su ba su gane hikimar da a ciki ba alhali akwai hikima ciki sosai da sosai amma su ba su gane ba wa amma ladina amanu amma waɗanda suka yi imani fa ya alamuna sun sani annahu almasala haqqa shi misalin ga wato gaskiya ne asabitu tabbatacce alwaqi mai aukuwa min rabbi daga ubangijinsu wa amman ladina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masalan mi Allah kane da wannan misali wa ma mubtada wa za abin nan bi ma'ana alladhi bisalati wato bisalatul ladhi bisalati alladhi wato khabru mubtada ai wato ayyu fa'idatin bi wace fa'ida a cikin buga misali da sauro qala Allah ta'ala bi jawabihim Allah ya ce yana mai bada ansa gare su yudullu bihi Allah na fatawa da wannan misali bi hadal masal da wannan misali Allah na fatar da kathiran mutane da yawa anil haqqi daga gaskiya likuburin bi saboda sun kame cewa misali domin Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ne duk abin da mutum ya kafirce makafirci ne saboda haka Allah na fatawa da wannan da mutane da yawa wa ya hadi bihi kathiran kuma Allah na shiryawa da shi ga mutane da yawa min mu'minin na cikin mu'minai li tasdiqihim saboda gaskantawa su bihi da shi Allah yadda da abin da yace da aikata shi wato alheri na babba sai ka ga dan karami amma ya zama sanadiyar samun rahama sai ka ga dan tsino na sabo amma ya zama sanadiyar shakawarka wa ma yudilli ba mai bacewa da misalan da Qur'ani ya ba su a illa fasiki da sai fasiki alkhalina da wayan da kai ta daga da'a birtikabil kabirati suna aikata ayyukan sabo walau abinda talata darajati shi fasikanci yana da daraja wato fasikanci matsayi gare shi kashi uku fasikanci yake al'ula na farko yartakibuha a hayanan mustaqbil Allah mutum ya aikata ayyukan sabo kuma cikin zuciya ta ya saba da kwarai da ba to fasikanci ne amma bai da girma kwarai kuma mai bi laihina mutum kai amma ya san laihina kuma yana nadama wa thaniya na biyu matsayi na biyu al-ihmaqu fiha mutum ya fada cikin aikin fasikanci jicci bila mubalatin ya bai damu ba ruwa ne sabo na ko ba sabo shi magani ya kai daidai na to kashi na biyu kenan asalisu aljuhu na uku shi ya musu mutum ya aikata ya ce a ce mai ba ya ce wacce ba a yi kai wacce maka ba wacce ma ba a shaƙe kai wacce maka ba a kurkure in ba kurkura ba ana jin ƙarfin aiki to wanda shi ya hiba balle don shi bai koyi da laihina ba amma wanda ya yi da laihina ya kai to yana da sabo amma karami wanda ya aikata bai sani ba laihina ko ba laihina ba ya yi sabo babba wanda ya ce to wace ba a yi ta kai da ba kai kai ba kai mu ba mu yi abin mu to wanga babban laifi gare shi shine al-juhud bi
da an yartaki ba musa suballaha ya aikata sako kuma ya halitta ta, to in sakon ya kai ga kafirci kuma ya aikata shi ya ce kuma daidai na, in ya kai ga kafirci wawa kafirci ya kafirta. duk wanda ya aikata kafirci kuma ya ce halan na ya kai, to ya kafirta, harijin hannun imani, ya haita daga imani. Amma idan mutum ya aikata kafirci abin nan bai san kafirci na ba, to ba kahiri na ba, bai sani ba. idan mutum ya aikata ayyukan sabo, ya san sabo na ya kai, amma dai kuma bai ci daidai na ba, amma kuma bai bari ba, to wannan bai sabo na. shi na mai risala ya ce cikin littafin risala, idan mutum na aikata aiki ya san bai da kyau, yana so ya bari ya kasa bari, ya ce to shi lizimce istighfari, ya yi ta istighfari dare da rana, ka yi ta istighfari. shi istighfari roƙon addu'a ta yana yiwa abin nan da kaka yi wata rana a daidaita in kana istighfari sai a ce an gafarta. tun da baka bari ba, gobe koma tarawa za ka yi, in ka koma tarawa kuma yana yiwa wata rana a ce an gafarta. haka dai to Allah ya taimake mu da kowa, Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa aljanna makoma mu in kiyama ta yi, Allah ya ba mu ikon kwana nan wurin kuma nan da mu kwana insha Allah.